بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد أذا متاشي درسي ريبيو دا أشرين دا أتكن كراتمنا الموطأ تا إمام مالك رحمة الله عليه أذا متاشي كتاب الذبائح يو ترى ga watan rajab hijira ta annabi sallallahu alaihi wasallam ta 443 kuma 10 ga watan biyu shekara ta 2022 ta miladiya. Na'am? Yau 11 goma na ce? 11 ga watan biyu. Na'am. Za mu tashi kitabu dhaba'ih. Na'am. na'am yace kitabu dhaba'ih littafin yanka. Adh-dhaba'ih jam'i na adh-dhabiha. Adh-dhabiha ita ce dabbar da aka yanka. Wannan yana ɗaya daga cikin babuka da ake ilhaƙin su da fiqhul ibadat, saboda abu ne wanda ya danganci ibada. Bayan wato arkanul islam guda hudu, sallah da azumi da zakka da hajji, to akwai sauran ayyukan ibadat waɗanda ake ilhaƙin su a cikin fiqhul ibadat. Daga ciki akwai aljihad, mun yi abin da ya danganci aljihad. To sai kuma abin da ya danganci ibadar an-nusuk al-manasik, wato ibadar da ake yi da yankan dabbobi. Muka yi kitabu dhahaya, muka yi abin da ya danganci hadaya, muka yi shi a cikin kitabul hajj. Sannan muka yi na adhaya ko udhiya, wato layya shine wanda muka gama. To sannan kuma akwai al'aqiqa shine ragon suna. To sannan adh-dhaba'ih da yake kowanne daga cikin hadaya da layya da aqiqa dukkaninsu sai an yi musu yanka. To yanka yana daga cikin ayyukan ibada wanda yake da ka'idodinsa a cikin shari'ar musulunci. To shine imam malik kamar yadda yake al'adar malamai a cikin wanda suka rubuta littattafai na aljawami, littattafai da suka tara hukunce-hukuncen shari'a, suke ambaton babi irin wannan. Shi ma ya ambaci wannan babin, ya ce masa adh-dhaba'ih. Ya yi jam'insa saboda nau'i daban-daban ne na yankan. Akwai abin yankan, abin da ake yankawar daban-daban ne. Akwai karamar dabba, akwai wadda kuma ba yanka ta ake ba, soke ta ake kamar raƙumi. Akwai kuma wadda take tsaka-tsaki tsakanin wannan saniya, wadda ko a yanka ko a soke. Sannan shi kansa mai yankan, akwai yankan musulmi babba, baligi, mai yin sallah, mai hankali. Akwai yankan musulmi yaro, akwai yankan musulmi mahaukaci. Akwai yankan musulmi mace, musulma mace. Akwai yankan musulmi namiji baligi mai hankali amma tarikus salati, baya sallah. Akwai yankan kitabi, akwai yankan mushriki, akwai yankan majusi wanda shi ba kitabi bane, ba yahude ba nasare ba, amma yana da addini. To duk wannan hukunce-hukuncen su daban-daban ne. To shi yasa malamai suke cewa adh-dhaba'ih, saboda yankan iri-iri ne dangane da mai yankan. Sannan ita kanta abinda ake yankar da ita, alar yankan, akwai yanka da ake yi da wuka, akwai yanka da ake yi da haƙori, akwai yanka da ake yi da ƙashi, akwai yanka da ake yi da farce da aka yi fa, idan farce ne mai ƙarfi. Duk wannan yana daga cikin hukunce-hukunce da suka danganci wannan babin. Shi yasa malamai suke ce musu adh-dhaba'ih, saboda yankan iri-iri a hukunce-hukuncen daban-daban ne. Na'am.
babu ma ja'a fi tasmiyati ala dhabiha, babin abin da yazo akan ambaton sunan Allah a wajen abin da za a yanka, akan az-dhabiha bi ma'ana al-madhbuha wadda ake yanka ta. To ambaton Allah yin tasmiya a ciki babin abin da yazo akan wannan, wato ma'ana me hukuncin yin ambaton sunan Allah. At-tasmiya ana bambance shi da al-basmala. At-tasmiya shine cewar bismillah, al-basmala a ce bismillahir rahmanir rahim. To yankan tasmiya aka ce ba basmala ba, shine ambata cewa bismillah yayin yanka. To abin da yazo akan wannan. Na'am. Na'am. Na'am, yace Yahya ya zanta min hadisi an Malik daga Malik, daga Hisham ibn Urwa, daga babansa cewa babansa Urwa bin Zubair ya ce an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka ce masa ya Rasulallah, akwai waɗansu mutane daga mutanen bararo, wato mutanen ƙauyuka da suke zama a wajen garin Madina. An san albadiya su ne waɗanda suke bararo, suna tafiya su zauna da kaimominsu, idan babu abinci na dabbobinsu sai kuma su tashi su naɗe su je su sami inda yake kuma akwai an samu ruwa, akwai abinci, sai su je su zauna a nan, saboda haka ba su da waje tabbatacce. Na'am, suna zuwa mana biluhmanin da nama, wala nadiri, mu kuma ba mu sani ba sun ambaci sunan Allah akan dabbobin da suka kawo mana da naman nasu, ko ba su ambaci sunan Allah ba. sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ambaci sunan Allah akan wannan nama sannan ku ci. Maliku ya ce wannan fa a farkon musulunci ne. Wannan hadisi haka Malik ya kawo shi mursal, amma hadisi ne muttasil, yana cikin Bukhari, yana cikin sahihul Bukhari daga riwayar Urwa daga Aisha. Urwa ta ruwaito daga Aisha. Ina Uzairu? Na'am. Urwa ya ruwaito hadisin daga Aisha ummul mu'minin, saboda haka hadisi ne muttafaqun alaihi. Cewar an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan mutane da suke min ahlil badiya. Su mutanen da suke min ahlil badiya musulmi ne, to amma saboda rashin sanin wato hukunci, saboda cewa farkon musulunci ne, ba a sani ba ko suna bin ka'idar ambaton sunan Allah a wajen yankan da suke yi ko ba sa ambato. To shine suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ku ambaci sunan Allah ku ci. Ambaton sunan Allah da ya ce su yi, wannan ambaton sunan Allah na yanka ne ko ba na yanka ba ne? Da ya ce ku ambaci sunan Allah sannan ku ci, na cin abinci ne ko? Kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Amr bin Abi Salama, ya bunayya sammillaha wa kul mimma yalik wa kul bi yaminika wa kul mimma yalik. Ka ambaci sunan Allah, wato ambaton sunan Allah na cin abinci ne, ba na wai a ce a maimakon sunan Allah da ba ambata ba a can. An fahimta? Ba wai kan cewa in kana shakkar abu an ambaci sunan Allah ko ba ambaci sunan Allah ba, to in ka ce bismillah to a matsayin wannan ambaton sunan Allah ne da ake shakka ko an yi ko ba a yi ba. A'a, wannan kamar a ce ku ci bismillah, wato ma'ana ya halatta ku ci, shine ma'ana ya halatta ku ci, amma tare da bismillah. Wannan bismillar da aka sanar da ku ladabin cin abinci ne, yayin da mutum zai ci abinci ya bismillah, amma ba ta da alaka da cewa ita ce bismillar yanka. Wannan hadisin abin da yake nunawa shine kan cewa yankan musulmi ana ɗaukansa akan cewa ya ambaci sunan Allah. Idan musulmi ya yanka za a ɗauke shi akan cewar yankan nan nasa ya ambaci sunan Allah. Wannan za mu zo magana akan sa hadisin da zai zo baya. Amma musulmi
in ya yanka, in dai musulmi ne ya yanka, za ka ɗauke shi akan cewa ya yanka ne akan ambaton sunan Allah. Saboda haka yankan musulmi ana cinsa. Yankan musulmi idan baligi ne, mai hankali ne, kuma namiji, ana ci. Kuma wanda yake tsaye da sallah, babu wani karhanci za a ci yankansa. Sawa'un an san ya ambaci sunan Allah ko ba a sani ba, ba sai ka sani ba, ba sharaɗi ne sai ka san ya ambaci sunan Allah ba. Sai dai Malik a nan sai ya ce wa hadha fi awwalil Islam, wannan a farkon musulunci ne. Wannan ya ce yana nuna cewa a farkon musulunci zai iya yiwuwa a rinka shakka cewa mutum ya san ana ambaton Allah ko ba ambaton Allah a wajen yanka, amma bayan tabbatar musulunci abu ne wanda yake sananne cewa mai yanka sai ya ce bismillah, abu ne wanda yake sananne. Shine abinda Malik yake faɗa. Wannan ba yana nufin kan cewar a bayan yanzu musulunci ya tabbata ba za ka ci yankan musulmi ba sai ka tabbatar ya yi bismillah. Wannan ba sharaɗi ba ne, ba sharaɗi ba ne sai ka tabbatar. Inda musulmi ne za ka ɗauke shi alas salama. To idan musulmi ne mai hankali baligi namiji, kuma wanda yake ba tarikus salati ba, dama sifofin guda 5 ne. Wannan babu saɓani a mazhaba, sauran ne ake yin saɓani. Amma musulmi baligi mai hankali namiji mai tsayar da sallah, ba tarikus salati ba, a kankance kuma tarikus salati, ba tarikus salati ba, yawwa ba tarikus salati ba. wannan sifofin su ne fuqaha'ul malikiya suka ce su ake nema, babu saɓani kan cewa za a ci yankansa. To kuma wannan hadisin asali ne akan wannan, tunda su wa'annan musulmi ne sababbin musulunta. Amma mace musulma mai hankali baliga amma kuma mace ce, to ita wannan sai mu koma a hadisin Abu Sa'idin al-Khudri na wannan kuyangar da take kiwo, sai dabbata ta faɗo, sai ta ga za ta kasa, sai ta samu dutse ta yanka, kuma aka ci. Haga an ci yankan mace ma za ta iya yin, in ta yanka za a ci, in mace ta yanka za a ci ba tare da wani karhanci ba. Shi yasa ma aka ce mace za ta iya yanka ragon layyanta, ba ta wakilta ba, ko ba haka ba ma Nura? Ko kuwa yankan mace akwai tawakkufi a kansa? Kaga amma almar'a fa zakatuha ja'izatun alal mashhur, to shi ita ma yankanta halal ne alal mashhur. Amma almajnun was sakaran, majnuni kuwa da dan giya bugagge, to su wannan fala tajuzu dhabihatuhuma, su yankansu ba za a ci ba, khilafan lishafi'i. Amma shafi'i yace za a ci, ai musulmi ne musulmi ne, ko ba sallah bace ballantana a ce sallar su ba ta yi ba. Tunda dama abinda ake gudu a cikin yanka shine a yanka da sunan wani ba Allah ba, a yanka ma wani Allah. Amma abinda ake nema a yanka, kamar yadda aka ruwaito daga waɗansu daga cikin magabata suna faɗa, addininsa shine ingancin yankansa. Ana yanka da addini, saboda haka in dai addinin na musulunci ne shikenan sai ya yanka. Ga kitabi aka ce a ci yankansa, ba Yahudi da Banasari aka ce a ci yankansa. Yaro kuwa, to idan ya san yadda ake yanka, idan bai san yadda ake yanka ba, ko ba zai iya ba, to wannan shi ba za a yankansa, ba zai inganta ba. Amma in ya hankalci yadda ake yanka kuma yana da iko zai iya yankan, to sai a ci yankansa. Ko da
wata ran muna yara aka ce mu zo mu yanka, aka kawo yan shila, to ka san dan shila yanda yake wajen yankan sai a yanke haƙƙiyar sai a guntule kan gabaki daya. To amma wannan duk ya inganta, ba sharaɗi ba ne, balaga ba sharaɗi ba ce, tunda ba limanci ba ne, ballantana a ce a mazhaban malikiya da suke cewa ingancin limanci ya zamanto yaron wato ba mumayyiz ba, baligi, saboda wanda ba baligi ba sallarsa nafila ce, su kuma a wajensu mai farilla baya koyi da mai nafila. To wannan yanka daban take da sallar jami'i. To za mu zo mu karanta hadisi na biyu sai mu zo kan hukuncin yin basmala, yin tasmiya. Na'am. Na'am. Kuma ya zanta min hadisi daga Malik daga Yahya bin Sa'id al-Ansari cewa Abdullahi ibn Ayyash ibn Abi Rabi'at al-Makhzumi ya umarci wani bawa nasa, wani baransa ya yanka masa wato dabba da zai yanka ta. Yayin da ya nufin ya yankan sai ya ce masa ka ambaci sunan Allah, sai bawan ya ce masa ai na ambaci Allah, na yi ambaton. sai ya ce masa ka ambaci sunan Allah, miskin kai, wai haka, wato kamar kalma ce ta fada, amma fada ba kamar wailak ba a ce kai tonka, a'a kalma ce ta wato nuna damuwa da tausayawa. Waihak wato suna fassara shi da cewa miskin kai, wato kai dan abin tausayi, kai kalma ce wadda take ba ta fada ba. sai ya ce ai na riga na ambaci sunan Allah. sai Abdullahi ibn Ayyash ya ce masa na rantse da Allah ba zan ɗanɗana wannan, ba zan ci wannan naman ba har abada, domin bai ji ya ambaci sunan Allah ba. Abdullahi ibn Ayyash ibn Abi Rabi'a yana daga cikin ƙananan sahabbai. Babansa Ayyash ibn Abi Rabi'a yana daga cikin waɗanda suka yi hijira zuwa Habasha, a can aka haifi Abdullahi ibn Ayyash ibn Abi Rabi'a, amma ba shi da hadisi musnad, ba shi da hadisi musnad da ya ruwaito daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ya tabbata sahabi ne. Shi sa Ibn Hajar ya ambace shi a cikin al-Isaba, ya bi su Usudul Ghaba da suka ambace da sauran, da irin su Bagawi da Ibn Manda da duk suka ambace cikin sahabbai, da Ibn Sa'ad ma kafin su. Sahabi ne wanda ya riski shekara 8 daga rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma alaramma ne, makarancin alkur'ani ne, ya yi karatun alkur'ani wajen Ubay ibn Ka'ab. Ya rayu a Madina, ya rasu a Madina a shekarar da Yazid ya kawo hari cikin Madina lokacin waqa'atul Harra, shekara ta 70 bayan hijira. To shi ne wannan kissa ta faru gare shi, bai ji baransa ya ambaci sunan Allah ba, kuma ya ce masa ka yi, amma bai ji ya yi ba, saboda haka ya ƙi ci. To wannan Maliku ya ambaci wannan hadisin rahmatullahi alaihi don ya nuna dogaronsa ga hadisin wajen abin da ya tafi a kai, cewa wanda duk ya bar yin ambaton sunan musulmi, in ya bar ambaton sunan Allah da gangan a wajen yankansa, to ba za a ci ba. Idan da gangan ya bari, ba za a ci ba. A mazhabar Malik kenan, in ya bar ambaton sunan Allah da gangan ba za a ci ba, in ko bisa mantuwa ne sai a ci. Wato shi kansa gangancin, wato barin ambaton sunan Allah hali biyu ne, hali na farko da gangan, hali na biyu bisa mantuwa. To bisa mantuwa kusan duk malamai sun ce idan mutum mantawa ya bai ambaci sunan Allah ba wajen yanka, za a ci nama, illa abin da aka ruwaito daga waɗansu daga cikin sahabbai. Ibn Abdulbar ina ga ya ambace su, Ibn Umar radiyallahu anhu, da Amiru Sha'abi at-Tabi'i, da Ibn Sirin, su ne suka ce ba za a ci ba.
amma an banda aka kusan jamahirin malamai sun tafi a ce bisa mantuwa in mutum ya manta, musulmi in ya manta bai ambaci sunan Allah wajen yanka ba za a ci. Hali na farko kenan halin mantuwa ko hali na biyu halin ganganci, da gangan ka sani amma ka ce ba za ka ambaci sunan Allah ba, mutum ya ki amdan, to wannan shine Malik rahmatullahi alai ya ce ba za a ci naman ba wanda ya yi bisa wanda ya yi da gangan, kuma shine mazhabar Abu Hanifa da Sufyanu Thauri suka ce ba za a ci ba. Haka kuma take riwaya daga Imam Ahmad ibn Hanbal, suka ce wanda ya bar ambaton Allah da gangan ba za a ci yankansa ba. To su ma akwai hali biyu, wanda ya bari da gangan saboda wato rashin ganin muhimmancin wannan, me sai ambaci sunan Allah, menene ai ba komai don ambaci sunan Allah ba, don me za a ce ba za a ci ba. Ahlul kitabi ba suna yanka ba kuma suna ambaton sunan Allah, wato istighfafan wata hawunan yana ganin rashin girman abin, yana ganin ba komai ba ne. To in a halin wannan to shine ba za a ci yankan nasa ba a wajen bisa wani tafsili da ya zo a mazhabar Malik, domin akwai malaman mazhabar Malik da suka halatta a ci idan ya bari da gangan, amma ba bisa rashin ganin muhimmancin abin ba. shine wa man tarakaha amdan ghayra mutahawinin falmashhuru annaha la tu'kal khilafan li ashhab. Shi ashhab ya halatta cewa idan mutum ya bar yankan da gangan amma ba da rashin muhimmanta yin basmala din ba, to za a ci. In ku da rashin muhimmanta yin basmala ne, to ba za a ci ba. Shi ko Imamu Shafi'i a cikin duk wannan ya ce babu komai, ko da gangan ko bisa mantuwa mutum in bai yi basmala ba, in bai yi tasmiya ba, za a ci yankansa, saboda shi yin tasmiya din a wajensa mustahabbi ne. A wajen Imamu Shafi'i yin tasmiya mustahabbi ne, ba wajibi ba. Ibn Abdulbar ya kawo ya karkata zuwa ga karfafa hujjar Imamu Shafi'i da ya kawo dalilansa akan nuna cewar yin tasmiya din mustahabbi ne, ba wajibi ba. Daga cikin abin da suka kafa hujja shine cewar abin da ake nema shine addini, domin da majuse an fahimci ba majuse mai bautar wuta idan ya zo yanka ya ce bismillah, za a ci namansa ko ba za a ci ba? Majusi ya ce bismillah sai a ci, bisa wani dalili? Bisa wani dalili? Mushriki in ya ambaci sunan Allah za a ci yankansa? Saboda haka abin duba addini ake duba. Ita kwa ambaton sunan Allah kuwa ƙari ne akan wannan, ƙari ne akan wannan, shine kiyasin da suka kawo. Yace li'annal mura'ata lidinihi ka annal muslima idza taraka tasmiyata amidan la yadhurruhu li'annal mura'ata dinuhu. Shine ma'anan faɗin malamai da suke cewa inna ma zubihat bidinika, da addininka ne aka yanka. To ya za a yi da faɗin Allah ta'ala wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi wa innahu lafisq, kada ku ci daga abin da ba a ambaci sunan Allah a kansa ba, domin fasikanci ne. Gashi kuma Shafi'i ya ce mustahabbi ne, ba dole ba. Me ya jawabin Shafi'i? Allah ya ce wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi wa innahu lafisq. Na'am? Shine ba. To wannan na'am? Ai ba can me yafi ko ba me yafi ba. Wannan ana faɗa maka abinda ake ganin ya ci karo da Alƙur'ani.
kuma kaga wannan hadisin Abdullahi ibn Ayyash ibn Abi Rabi'a ai kaga zai karfafa shi tunda bai ji shi ya ambaci sunan Allah bai ce shi ba zai ci ba har abada gashi kuma Allah ya ce wa innahu lafisq. To wannan abinda aka rawaito daga malaman tafsiri, wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi, abinda ake nufi shine abinda aka ambaci sunan wani Allah a kansa, ba wai abinda ba a yi basmillah a kansa ba, abinda aka yanka shi ga gunki aka ambaci sunan wani Allah a kansa shi ake nufi. فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طائم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به أو فسقا أهل لغير الله به ko fasikanci da aka ɗaukaka sunan wani Allah da yankansa shine wannan ayati ta fassara waccan, kaga da yace wa innahu la fisq fasikanci ne, sai wannan ayati ta fassara au fisqan uhilla li ghairi llahi bihi, fasikanci da aka ambaci sunan wani Allah wajen yankansa. Saboda haka abinda ake nufi da kada ku ci daga abinda dabbar da ba ambaci sunan Allah akan ta ba, kada ku ci daga dabbar da aka ambaci sunan wani Allah akan yankanta, shi ake nufi. Saboda haka kaga babu karo da maganar Shafi'i, babu karo da maganar Shafi'i. Na'am. babu ma tajuzu min az-zakati ala hali darura, babun abin da yake halatta na yanka a bisa halin larura. Wato wannan akan sifar yanka din ne, ya sifar yanka take kasancewa. Akwai sifar yanka a cikin hali wanda yake na kamala, akwai kuma sifar wanka a hali na larura. To larura tana da hukuncinta, ta fita daga ka'ida, amma ka'idar yanka shine kamar yanda malamai suka ambata, yana da farillai guda 5 ita ka'idar yanka, ba bisa larura ba. Na farko dai niyya, mutum ya zamanto kan cewa ya yi niyyar yankan nan akan cewa yanka ne wanda zai yi saboda Allah ya halatta masa ya yanka, ya hore masa wannan dabbar. Na biyu alfauriya, yinsa bai ɗaya, ka yanka bai ɗaya, karka ɗauke wukar, karka yanka sai ka ɗauke ka gani ta yi, ka sake yankawa ka gani ta yi, ko da ku an ƙurbin ne a bisa mashhurin mazhaba. Yanka in ka ɗora wukar sai ka tabbatar kan cewa ka gama yanka, amma ka yi ka ɗaga to a mashhurin mazhaba ba za a ci ba, amma a bisa sahihin magana in dai kusa-kusa ne kuma ka ɗaga ne don bukata ka gani yankan ya yi ko bai yi ba, babu laifi bisa wannan tafriqin. Kamar kana so ka gani shin ka yanke jijiyoyin ko baka yanke jijiyoyin ba. Na'am? Idan da gangan ne to makaruhi ne a ci, amma in ba da gangan ba ne babu laifi, kamar mai yankan 'yan shila. To sannan farilla ta 3 da ta 4 da ta 5 ya zamanto abubuwan da za a yanke an yanke su. Abubuwan da za a yanke dinnan guda 4 ne. Jijiyoyin wuya guda 2 wanda ake ce musu alwadijan, akwai jijiya a gefen dama, jijiya a gefen hagu, wanda suke kai jini zuwa ka daga zuciya, da makogaro da kuma magudanar iska da magudanar abinci. Wane ne magudanar abinci? Shine makogaro ko? A na farkon ne makogaro, wanda yake gaba shine magudanar iska, shine alhulqum, na baya kuma shine almari, wanda yake shine na magudanar abinci. Ko magudanar abinci ake ce masa, duk makogaro muke ce masa, ba ma tafsili, amma kun san biyu ne ko? Biyu ne. Akwai makoshi shine na cin abinci, makoshi ba shine wannan, ba shine wannan, lauza ce ake ce mata, ita ce allauza, ita ce ake yankan a kasanta.
ba a yin a samanta. Na'am, ita ce ake yi a samanta kai, a samanta ake yi. To waɗannan guda hudu su ne ake yankewa. A cikinsu wanda suke dole sai an yanke su ne jijiyoyi da magudanar iska, su ne in aka yanke to shine an sami yanka. Amma almari wannan ko ba a yanke shi ba yanka yayi, ko ba a yanke shi ba yanka yayi. To na'am, wannan makoshi kasanta ake yankawa, ya zamanto kan cewa an kyale ta zamanto jihar kai, an gane makoshi din aiko, wannan abin da yake kasan makogaro, saman makogaro, wannan algal a me suke ce mata gal sama, makwallato an gane ta dai a kaza kuna ganinta yawanci, to ta zamanto a jihar ka. Wannan shine a bisa hali wanda yake ba na larura ba, kuma ya zamanto sifar yankan ya zamanto alar mai kaifi ce, sannan a fuskanci alƙibla, sannan a yi bismillah. Fuskantar alƙibla ba sharaɗi ba ne, amma mustahabbi ne a fuskanci alƙibla. Kuma aka tashi fuskantar alƙiblar a kwantar da dabbar a kwiɓinta na hagu, a gefenta na hagu, sannan a juya kan ya kalli sama, sannan mai yankan ya sanya hannunsa na hagu a daidai ƙasan ƙasusuwan haɓar dabbar, wato saman wuya kenan, sannan ya yanka da dama. In ba hago ne ya zai yi? Ko da duk suna magana akan mai yanka da hannun dama, shi yasa suka ce ya kwantar da ita a kwibinta na hagu. To in ba hago ne sai ya kwantar da ita a gifanta na dama, sai ya kwantar da ita a kwibinta na dama, ya fuskantar da, tunda dai abinda ake nufi a fuskanci alƙibla da ita, sai ya da hagu. Na'am? To kuma shi baya so ya samu ladan yankan? Ba wai yana so ya komai da dama ba, yana son farawa da dama, at-tayammul, farawa da dama. Bai nuna kan cewar ai ba cin abinci bane yankan, cin abinci ne aka ce ka ci da dama, wajen shan ruwa ma ka sha da dama, amma wajen farawa ne aka ce yu'jibuhu tayammun fi shu'uni fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sha'anihi kullihi, farawa da dama. Amma bai nuna kan cewa ba hago kullum a cikin sabanin sunna yake ba. Yanzu in kace ma ba hago, kace masa dole sai ya je ya yi rubutu da dama, ya zai yi? Bai iya ba, ka ba shi aiki. Ko in kace masa wannan rubutun da yake yi da hagu ba shi da ladan sunna, ka fitar da shi daga samun lada. Watakila rubutunsa ya rubuta Qur'ani, ka ce ba shi da lada dan kawai ya yi rubutu da hagu. Na'am, saboda haka shi yasa ai malamai suka yi maganar mai yanka da hagu din shi ma suka yanka. Na'am. Sai su zame. Ai duk wannan fauriya din ne, ai duk fauriya ce, wato dai kar ka ɗauke wukar daga yankan, daga abin yankan, kar ya zamanto kan cewar, wato abin da yasa suke faɗan fauriya saboda yayin da ka fara yanka, an fahimta, yayin da ka fara yanka kaga ka riga ka yi infadul maqatil, ba za ta rayu ba, ko ba haka ba, ba za ta rayu ba. To dabbar da take an ji mata ciwo ba za ta rayu ba, aka zo aka yanka ta, za a ci ko ba za a ci ba? Akan wannan sabanin yake. Wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala as-sabu illa ma dhakkaytum wa ma dhubiha ala an-nusubi illa ma dhakkaytum.
illa ma zakkaitum abinda aka yi yanka daga cikin wannan ake nufi almunkhaniqatu da sauransu. To in ba a yi fauriya ba, wato ka samu dabba da take an kusan kashe ta baka sani ba akwai sauran rai ko babu sauran rai, sai ka zo ka sake yanka, wannan yankan na biyu shine ainihin yankan, amma yankan farko ka ji mata ciwo ne, shi sa aka ce dole ka bar wukar a hannu, kada ka ɗauke ta zamanto yanka ɗaya kake yi, domin in kai yankan farko sai ka ɗauke to ka ji mata ciwo. sauraka in ka zo na biyu ka zo za ka yi yanka, idan dabbar da sauran ranta za a ci, in babu sauran ranta ba za a ci ba. shi ta suke cewa dole a yi fauriya. An fahimci hikimar tasu ko? na'am. Amma kamar yadda muka ce akwai tafsil a mazhabar Malik, akwai tafsil na fauriya din, don suna cewa idan dai kayi ne domin ka tabbatar kan cewar kayanka komai da komai kuma a kurkusa ne babu laifi, amma aka samu jinkiri to shine wannan ba za a ci ba. yace fa in rafa'a yadahu qabla ikmali adh-dhaka thumma a'adaha fa qala ibn habib tu'kalu in kana bil qurb. in ya fara yankan sai ya dauke hannunsa sannan ya dawo, to ibn habib yace in kana bil qurb, in a kusa ne za a ci, wa in taba'ada lam tu'kal, idan kuma yayi nisa ba za a ci ba. wa qala suhunun la tu'kal, suhunun ko yace la tu'kal qawlan wahidan, ba za a ci ba, inda ya dauke hannunsa sai ya dawo da ita. wa in kana bil qurb, ko da a kusa ne, inji suhunun. wata'awwala alaihi ba'dhum annahu in rafa'a mukhtabiran ukilat, waɗansu kuma suka ce ma'ana idan ya ɗauke domin ya gwada ya gani yankan yayi ko bai yi ba da za a ci. wa in rafa'a wa huwa yara annahu qad ajhaza lam tu'kal, idan ko ya ɗauke yana ganin kan cewa ya gama yankan ne, yana ɗaukewa sai ya gane akan cewa ashe yankan nan bai gama ba, to a nan wajen ba za a ci ba, domin in ya dawo zai zamanto ya yanka wadda take unfidar makatilaha, ta riga ta kasa, ya zo kuma ya yanka, kuma dabba in ta kasa aka yanka ba za a ci ba. wannan wani tafsili kenan da suka kawo. wa qala akhar law akasala kana asab, rajjaha jawaz akliha al-lakhmi wa abul qasim ibn rabi. al-lakhmi abul hasan suka rinjayar da cewa za a iya ci. wannan alfauriya din ba sharadi ba ne, tunda abu ne wanda ake yin sa duk dan da niyyar yanka din. wannan sabanin da aka kawo akan dabbar da ta fado daga sama ko aka kade ta ko aka bige ta, to shine in aka riski rayuwarta, akwai in aka riske ta da sauran rai aka yanka za a iya ci. to a shahid wannan halin larura shi Malik ya kawo, mun bayyana meye halin da ba na larura ba. ka'ida shine kamar yadda muka ambata, wato a yi yankan da niyya, sannan a yi shi da gaggautawa, sannan a yanka waɗannan abubuwan guda hudu da aka ambata, jijiyoyi biyu da magudanar iska da magudanar abinci, a yanke su gabaɗi. wannan shine sifar yanka na hakika. na'am. to ai abin da ya sa, abin da za ka kula, in dai ka yanka makogaro sai ka yanka wannan jijiyoyin, don a waje suke, a wajensa suke. in dai ka yanka makogaro sai ka yanka su, hannu kaza, in dai ka yanka makogaro magudanar iska, saboda a samansa suke, a samansa suke, a samansa suke. kaga shi yasa ai yace wal hulqum majran nafas, al hulqum shine magudanar iska, wala yusalu ila qat'i al wajjayn fil ghalib illa ba'da qat'ihi, ba a kaiwa ya zuwa ga yanke waɗannan jijiyoyin sai bayan an yanke shi. in dai ka yanke shi to zaka yanke waɗannan jijiyoyin, li'annahu qablahuma, domin shine kafin su. afwan na aka sane ce su ne a gaba da shi, daga shi sai su. na'am. annabi sallallahu alaihi wasallam ya dora kafarsa akan fuskar ragon. na rago ne, amma kaza zaka dora kafa ne akan taman nura.
wannan dan ka taɓata ka da jini ne. na'am man salisu kuma ya haya ya zanta min hadisi daga malik daga zaid ibn aslam al-adawi daga ata ibn yasar maulan maimuna cewa wani mutum daga cikin mutanen al-ansar wato mutanen madina daga banu haritha suna daga cikin aus batnun min al-aus na'am ya kasance yana kiwon wato taguwa mai nama mai nono a Uhud, a dutsen Uhud, liqha ko laqha, ba a ce ma taguwa haka sai in tana da nono, wato ma'ana tana shayarwa. A Uhud, dutsen Uhud ko sananne ne, dutsen Uhud yana nan arewacin Madina. Sai mutuwa ta zo mata, wato alamun mutuwa ta sauka a gare ta, za ta kasa. Sai ya yanka wannan dabbar, ya yanka wannan taguwar bishidadin da wani itace mai kaifi, wato itace ba wuka ba ce, itace amma kuma mai kaifi. Sai aka tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam an zalika akan wannan, sai ya ce babu laifi ga wannan, wato ga wannan taguwar da aka yanka, ku ci ta, ku ci, ya halatta musu su ci. To ka gani ba da menene shahid anan ya nuna a halin larura, tunda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza qataltum fa ahsinul qitla wa idza dhabhtum fa ahsinul dhibha wal yuhidda ahadukum shafratahu wal yuriha dhabihatahu. Ɗayan ku wato ya fiƙe wato wukarsa, bakin wukarsa da zai yanka da ita, ya hutar da dabbarsa da zai yanka. To kaga ka'idar yanka da wuka ake yi. To amma wannan a halin larura don za ta kasa, wannan ya nuna a halin larura za a iya yin yanka da abin da yake ba wuka ba, kamar yadda ya zo a hadisin Rafi ibn Khadij. Wannan hadisin dai kaga yadda Malik ya kawo shi mursal ne ko, tunda kaga shi Ata ibn Yasar tabi'i ne, yace wani mutum daga cikin ansar wannan abin ya same shi, aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana nan? Kaga ai baya nan tunda tabi'i ne. To amma wannan hadisi ne muttasil, Ata ibn Yasar ya rawaito shi daga Abu Sa'id al-Khudri, sai dai Malik a wajensa mursal ne, amma hadisi ne muttasil. Ibn Abdul Bar ya kawo shi da isnadinsa a cikin Musnadul Bazzar, ya ɗauko shi daga cikin Musnadul Bazzar da kuma Musnad na Abu Ishaq as-Sarraj. As-Sarraj yana daga cikin masu al-Masanid, ba a san shi sosai ba, amma yana nan Musnadus Sarraj. Ya ruwaito shi daga hadisin Abu Sa'id al-Khudri. To a shahid ya nuna cewa a halin larura za a iya yin yanka ko ba da wuka ba, a halin larura. Hadisin Rafi ibn Khadij, da aka tambaye annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma an harar dam wa dhukira smullahi alaihi fakulu laysa sinna wa dhufr wasu ahaddithukum amma sin fa'azum wa amma dhufr fa mudal habasha. Yace duk abin da yake kwararar da jini, za a yanka jini ya zuba, kuma aka ambaci sunan Allah yayin yankan, to ku ci. Laisa sin, amma banda wato haƙori, banda farce. Kuma zan yi muku bayani, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace kun ga dai haƙori to kashi ne, farce kuwa to shine wukar habasha, 'yan habasha, wato 'yan habasha su da wukarsu wajen yanka shine farce, ba sa amfani da wuka ta ƙarfe. Wato kenan kada a koyi da waɗanda ba musulmi ba wajen yanka da abin da suke yankawa. To a shahid a nan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma an harar dam, duk abin da zai kurarar da jini, wato za a iya yin yanka da shi, za a iya yin yanka da shi. Mu yanzu gashi nan zamani ya zo, sai ka ga abin nan ake yi, lantarki ake, kawai a kawo dabbar wani abin nan karfe ya zo kawai sai ya datse, kawo datse, wanda kuma suke yi din saboda abu ne wanda ake yanka ɗaruruwa da dubunnan dabbobi, tunda abu ne wanda ake turawa, ya zamanto masana'anta, kamar yadda ake yi mayanka ɗin da ake yi. Sai a ce wani yana nan yana kawai yana kunnawa, yana bismillah bismillah yana kunnawa,
haka ake yankan. To yana ɗaya daga cikin yanzu abubuwan da ya kawo iskali da dama, watakila insha Allah a darasi na gaba za mu yi bayani akan abubuwan da malaman zamanin nan suka faffaɗa dangane da irin wannan yankan. Na'am. Kuma ya ce ya zanta min hadisi daga Malik daga Nafi daga wani mutum daga cikin mutanen al'ansar, an ce ibnu Ka'ab ibn Malik ne, Abdurrahman ko Abdullahi, daga Mu'adh ibn Sa'ad ko Sa'ad ibn Mu'adh, wannan shakka ne, haka nan aka rawaito hadisin akan shakka, cewa wata kuyanga ta Ka'ab ibn Malik ɗaya daga cikin sahabban nan guda uku da Allah ya ambata ya saukar da tubansu, sha'iri mawaƙi, ta kasance tana kiwon waɗansu awaki nata a dutsen sala yana nan dutse ne wanda in ka fito daga yamma daga masallacin annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka kalli yamma ba kudu ba, kun san dutsen Uhud yana kudu, to yamma kuwa a dutsen Uhud yana arewa, yamma kuwa shine wannan dutsen sala din, yana nan dutse ne wanda ta gefensa wannan masallatan da ake ce masa a masajid, masallatai guda 7 ai a kasansa suke, a kasan jabal sala din yake, shine ya iyakance tsakanin ardul kurdi da wannan aseh da kuma aseh shine a tsakani, yana nan dutse ne babba a tsakiyar Madina. To tana kiwo akan wannan dutsen na sala, sai wata akuya daga cikin awakin nata sai wato usibat, sai hadari ya same ta, wato ta samu tsautsayi, ta samu rauni, sai ta riske ta, wato ta riske ta kafin wato mutuwa ta zo mata. fadhakatha bi hajar, sai ta yanka ta da dutse. sai aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan, sai ce babu laifi da ita, ku ci, wato ku ci akuyar. Ta riske ta, an ce a riwayar bayan da ya zo wannan hadisin shi ma kun ga haka Malik ya kawo shi da rajulin min al-ansar, amma hadisi ne muttasil, yana cikin Bukhari. A cikin Bukhari sai ta karya dutse yanda yake zai zamanto yayi bakinsa yayi kaifi, sai ta ɗauka sai ta yanka akuyar. Ka ji mata mana muku nan abin nan, in aka ce mace ta zo ta yanka ragon layyanta, ya ce ina yankan rago. Ita kuwa yarinya haka kawai ta zo ta yanka. Duk wayannan abubuwa kamata ya zama to kan cewa yara sun sani, dan baka san a halin da mutum zai kasance ba wani lokaci. Na'am, to kaga a shahid an yanka da dutse, ka'ida ba shine abin yanka ba, amma in dai za a iya, in dai a halin larura, tunda shine maksudin babin, a halin larura za a iya yin yanka da abin da yake ba wuka ba. Na'am. Kuma ya zanta min hadisi daga Malik daga Dawud ibn Thawr ibn Zaid ad-Dili, daga Abdullahi ibn Abbasin, an tambaye shi akan yankan da nasaran larabawa suka yi yankansa, sai ce babu laifi a gari a ci wannan. Ya karanta wannan ayar, wanda duk ya jibince su daga cikinku to yana daga cikinsu. Wannan hadisin yana daga cikin abin da ake ce ma a taswiyatul mursal, shine waɗansu suke cewa Malik yana tadlisi, tunda wannan hadisin Thawr ibn Zaid ad-Dili ya rawaito shi daga Ikrima ne, daga Abdullahi ibn Abbas, sai Malik ya cire Ikrima, ya yi taswiya, ya miƙar da isnadin Thawr ibn Zaid daga ibn Abbas, sai aka ce wannan tadlisi ne. Na'am, hadisin da Ikrima yake, shi yasa suke zargin sa da cewa Malik yana tadlisi shi ma. Ya cire Ikrima saboda akwai magana akan Ikrima, saboda maganar da aka yi a kansa kar ya ambace shi, amma kuma a waɗansu wuraren ya ambaci Ikrima a cikin Muwatta,
amma dai a nan isnadin sai bai ambace shi ba, sai ya taswiya ya miƙar da isnadin kamar babu ikrima. To yanzu sai mu yadda cewa Malik yana tadlisi? Ai bai ambata a wani waje ba, a wannan isnadin yayi tadlisi ko bai yi ba? Malik bai yi tadlisi ba, saboda wannan ba tadlisi ba ne, don kowa ya san Thawr ibn Zaid bai riski ibn Abbas ba, saboda haka kowa yana ganin wannan isnadin, in malamin hadisi ne ya san tabaqat yana gani zai ce wannan hadisin mursal akwai yankewa. Shi ko mai tadlisi yana kawo shi yana fadar da sunan wani ne don ya miƙar, in ka gani zai zamanto almajirin dama yana da riwaya daga malamin, amma a wannan hadisin bai riwaya daga malamin ba, yayi riwaya da wasiɗa ne zuwa malamin. To in ya cire wasiɗar sai ya miƙar da isnadin, sai a riga ganin kamar ɗalibin yayi riwaya daga malamin sa mubasharatan, nan ko akwai wani a tsankani da ya cire shi. To amma a inda yake malamin ɗalibin bai yi riwaya daga malamin ba dan bai riske shi ba, idan ma an cire wasiɗar babu tadlisi anan, tunda an san dole akwai wasiɗa tsakaninsu. Dole Thawr ibn Zaid akwai wanda ya gaya masa daga ibn Abbas, tunda bai riske ibn Abbas ba. Saboda haka ya ce sai dai idan ibn Hajar shi ya ne ma Malik lauya, ya ce sai dai wanda zai ce irsali ma ana yi masa taswiya ba tadlisi ba kawai. In ya ce akwai irsalu taswiya to shi zai iya cewa Malik ya yi taswiya, amma babu tadlisi ana. To mu dawo ga fiqihun. An tabbai ibn Abbas akan nasaran larabawa idan suka yi yanka za a ci yankansu, ya ce za a ci. Me yasa aka yi wannan mas'alar? Abin da yasa aka yi wannan mas'alar shine shin ahlul kitabi da Allah ta'ala ya ce wa ta'amul ladina utul kitaba hillun lakum, abincin waɗanda aka ba su littafi su ma halal ne a gare ku. Wannan ana maganar wanda nasarancinsu ko yahudancinsu ya zamanto ingantacce, ko wanda ba na yahudancinsu ko nasarancinsu ya zamanto ba ingantacce ba. Ma'ana in aka samu ba yahude ko ba nasari, in dai bani Isra'il ne, babu shakka cewa yahudancinsa da nasarancinsa dama gare su aka aiko annabi Musa da annabi Isa. Annabi Isa ya ce ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum. Saboda haka wanda ba bani Isra'il ba, in ya zamanto Kirista ko ba Yahudi, a shari'ar musulunci an yadda da cewa shi ahlul kitabi ne ko ba ahlul kitabi ba? Saboda me? Ya rike littafin bayan ba shi aka aiko ma ba. Annabi Isa an aiko shi wajensa? Ba bani Isra'il aka aiko ba? Saboda haka wanda ba bani Isra'il ba in yayi musulunci an aiko karambani yayi ko ba karambani yayi ba, ai in yayi kiristanci yayi karambani ko bai yi karambani ba? A wannan tashabbuhi ne ba, amma ba shine asali ba, dan yayi kama da aka bashi hukunci ba kamar asali bane, wanda aka riskar da shi ba kamar wanda yake shine asalin ba. A shahid wannan dai sabani ne tsakanin malaman farko wanda suka yi, waɗansu suka ce duk wanda yake ba bani Isra'il ba in ya zamanto ba Yahudi ko ba Nasari to ba ahlul kitabi bane. Saboda haka macen da aka ce a aura daga ahlul kitab ba Yahudiya ko ba Nasariya sai idan bani Isra'ila ce, wanda aka ce a ciyan kansu sai idan bani Isra'ila ne, amma in ba bani Isra'ila bane ba za a ciyan kansu ba. To shine aka tambayi Ibn Abbas akan wannan don a ji ra'ayinsa akan wannan. Kirista na Larabawa za a ciyan kansu? Ya ce za a ci, wato saboda su ma ahlul kitabi ne, an sadar da duk da ba su aka aiko ma annabi Isa ba, amma a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba akwai nasara na Najran ba? Nasaran Najran ba Larabawa ba ne? Kuma da suka zo su ne suka zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya soke su a cikin masallaci, kuma har ya karanta musu ayoyin alkur'ani da rigingiman da suke yi. fa in hajjuka min ba'di ma ja'aka fa in hajjuka ba'da ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum. Wannan ayar akan nasaran Najran ne, kuma nasaran Najran Larabawa ne, saboda haka an yi musu mu'amala ahlul kitab. To shine shahid akan wannan.
imamu shafi'i shine yake da wannan ra'ayi cewa idan ahlul kitabi ba bani isra'il bane to su ba ahlul kitabi bane. amma kaga ibn abbas ya ce nan har larabawa, saboda haka hukuncin ahlul kitabi ya hau kan duk wani wanda yake mai bin addinin yahudanci ko nasaranci, sawa'un min bani isra'il ko ba bani isra'il ba, ko bature ko bakar fata ko balarabe ko bafarise, in dai ya addinin nasara ko ya addinin yahudanci to ahlul kitabi ne. za a iya auren matansu, za a iya cin yankansu in suka yi. wannan shine maksudin fatawar ibn abbas. amma maksudinsa da ya ce ya karanta wannan ayar wa man yatawallahum minkum fa innahu minhu, dan ya nuna cewar cin abincinsu ba yana nufin kuma a ɗauke su majibinta lamari ba. bi ma'ana karkaje a ce waɗanda za a ɗauka mahauta masu yanka don an ce su ci abinci a ɗauke su a ɗauki ba yahudawa da nasara su ne ma'aikatan fawa. in aka yi haka an yi wala'i, an jibince su a cikin lamari, don ya gargadi cewa a halin larura za a iya cin yankansu in suka yi yanka za a ci, amma a musulmi ya je ya dangana sha'anin yanka ga yahudu da nasara su ne za su rinka masa yanka, to wannan ya ƙetare abinda aya ta ce kuma ya shiga cikin babin muwalati, jibintar lamari. shi ne shahidi da ibn abbas ya kawo wannan ayar. makaranta hadisi na ƙarshe ashe na biyun ƙarshe ne. na'am. kuma ya zanta min hadisi an malikin cewa riwaya ta riske shi cewa abdullahi ibn abbas ya kasance yana cewa fakuluhu, abinda duk ya yanka jijiyoyin wuya to ku ci. shi ibn abbas abinda yake ganin zai tabbatar da yankan jijiyoyin wuya. to har malik din ma yana ganin haka a cikin alhulqum, saboda dai yana ganin ba za a yanka jijiyoyin wuya ba sai an yanka makogaro, sai an yanka alhulqum. na'am. kuma ya zanta min hadisi an malik daga yahya ibn sa'id al-ansari daga sa'id ibn al-musayyib ya kasance yana cewa ba abinda duk aka yanka da shi idan dai ya yanka wato jijiya fala ba'asa bihi, to babu laifi a kansa. inda zai yanka jijiyar kai ya kuma yanka makogaro to babu laifi a gare shi in ka bukatu ya zuwa ga wajensa. wato almustahabbi shine wuka, amma duk abin da yake zai yanka wato jijiyoyi ya yanka makogaro, inda zai yanka waɗannan to babu laifi idan bukata idan larura ta sa, wato bisa halin larura ne. amma in ba halin larura ba a mustahab a yanka da wuka. na'am. na'am. shikenan sai mu tsaya nan insha Allah. amin. na'am. akwai wanda na'am da gidan gonar kudu ya ake yanka su? to tunda dai ahlul kitabi ne sai a ci yankan nasa, amma ka bari duk wannan matsala din za mu kawo ta nan gaba, za mu zo sati mai zuwa insha Allah. so da tana daga cikin matsaloli da suke sababbi da suka zo wanda malamai suka yi tafatawa a wannan zamanin, tunda ka san ana zuwa ga kaji ana kawo su daga Brazil, daga Australia, musamman daidai na kajin Brazil da kajin Faransa, kuma sai kaga sun rubuta a jiki su ce halal, har haka suke rubutawa. waɗansu ba ruwansu da rubuta halal ɗin, amma duk menene hukuncin. na'am malam isa. na'am. oho, wato wai in za a yanka sama da dabba ɗaya, idan aka yanka ta tana motsin kar a kawo wata a yanka ta don kar sai wannan ta gama motsin, saboda ganin motsin wato kamar wani dan rashin wato kwadaitarwa ne dai kan rahama. shi yasa ya aka ce idan in za a wasa wukar ma kar a wasa tana gani dabbar, a koma can gefe daga baya a wasa,
ba dabbar tana gani ba, saboda ita ma duk yana daga cikin rahama, yana daga cikin rahama da dabbobi. Addinin musulunci addinin rahama ne, tunda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wal yuriha dhabihatahu, ya sanya abin da zai yanka ya zamanto ya samu hutu. To ana ganin yin haka din zai hana ta hutu don za ta shiga cikin razana, tunda su ma suna razana. Ai mutuwa har dabba ta san mutuwa. Na'am. Na'am. نعم وفي الحديث أنه لا يشترك في الهدي إلا إذا كانوا أهل بيت كو يازو أحاديثي cewa ba a tarayya a cikin hadaya a cikin nusuk, la yusharaku fi nusuk, ba a yin tarayya a cikin nusuk, a cikin yankan hadaya, illa sai dai idan ahlul baitil wahid, sai dai mutanen gida, ma'ana waɗansu bare ba za su haɗu ba su yi tarayya akan yin hadaya. To haka ma wajen layya, hadisin da yake nufi, to shi az-Zurqani ya ce hadisin Jabir na kan cewa sun yi ishtiraki a lokacin Hudaybiya mutum 7 akan taguwa ko akan raƙumi, to sai ya fassara shi da cewa wannan abin da ya zo a cikin hadisin abin da ake nufi ke, haka az-Zurqani ya fassara. Amma dama na ce muku zan binciko, na ga as-Sana'ani al-Amir as-Sana'ani a cikin littafinsa at-Tahbir wajen sharhin at-Taysir, a hadithu at-Taysir, ya kawo riwayar Ibn Umar daga wanda Ruzain as-Sarqasti ya fitar da shi. Hadisin Ibn Umar cewa yake yi mutum biyu ba a tarayya a cikin akuya ta yanka, ba a tarayya a cikin saniya ta hadaya ko layya, ba a tarayya a cikin raƙumi ta hadaya ko yanka, sai dai idan mutanen gida ɗaya ne. To shine hadisin da Malik yake, wannan ya fi dacewa bisa abinda shi az-Zurqani yayi ishara da cewa hadisin Jabir yake nufi. Ishara ne ga wannan hadisin na Ibn Umar wanda ke cikin Ruzain, duk da Ibn Abdul Bar bai kawo ba, amma da ne bincike ni da wani abin da ya bayyana a gare ni kenan. Wannan ma fa'ida ce da ya kamata mu kayyade ta. Ina littafi na kawo da Allah an rubuta, an mai da shi, to za ka kayyade insha Allah. Na'am, ababa. Na'am, batun Warqata bin Nawfal. Ayin mun rinjayar ga Ibn Abbas ya faɗa, nasaran larabawa za a ci yankansu. Malam Usman, kaga mishkilan saban ambatan khilaf kenan. Wani lokacin aka ambaci sabani sai ka rike kaulin da yake shine marjuhi, kaulin rajihin baka rike shi ba. Wanda suke cewa ba za a ci yankan nasaran larabawa ba, to sai za su ce kamar Waraqata bin Nawfal ba za a ci yankansa ba. Yanzu kamar Waraqa a ce yayin yanka ba za a ci yankansa ba, ko ba haka ba? Saboda haka shi sa Malik ya kawo magana Ibn Abbas dan yayi raddin kaulin waɗansu daga an samu daga cikin tabi'ai wanda suke faɗan haka, cewa bani wato nasara da yahudawa in dai ba larabawa bane to ba za a ba su hukuncin ahlul kitabi ba, saboda haka ba za a auri matansu ba, ba za a ci yankansu ba. Wannan kauli ne, to wannan kaulin ba shi da rinjaye, mai rauni ne. Kaulin da ya fi rinjaye shine maganar Ibn Abbas nan da muka faɗa, cewa nasaran larabawa za a ci yankansu. Dalili kuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi jizya daga nasaran Banu Tagliba, kuma larabawa ne Banu Tagliba ko gashi, kuma Allah ta'ala cewa yi qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqq min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizya wa hum saghirun. Nasaran Bani Tagliba an karbi jizya a wajensu. To wannan ayar kuma ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karbi jizya daga waɗanda aka ba su littafi. Saboda haka nasaran Banu Tagliba sun zama to cikin wanda aka ba mu littafi ko ba su zama ba? Kai nake tambaya, suna ciki ko ba sa ciki? Suna ciki, tun daga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karbi jizya daga wajensu. Dan haka ahlul kitabi ne. Saboda haka kununkus
na'am wajen yanka ana bayyanawa tunda annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ha an ji bismillah to kuma wajen yankan bismillah kawai ake cewa amma aka kara da Allahu akbar yana da kyau bismillah Allahu akbar. Amma hadha minka ilaika imam malik ya ce shi baya son a kara da wannan la'alla hadisin bai inganta a gare shi bane amma hadisin Anas ya faɗa Allahumma hadha minka ilaika an muhammadin wa amman lam yudhabbi min ummati muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na'am, to wannan wanda suka rubuto wannan yace Allah ya kara wa dakta lafiya da nisan kwana amin. Na kasance ina azumin litinin da alhamis, akwai dan uwana matarsa ba ta da lafiya sai aka kirawo na asibiti domin na bada jini sai aka gwada ya zamo iri ɗaya da nata sai ni kuma na aje azumin domin na bada jinin. To ni kuma malam ina buƙatar bayani akan wannan abin da nayi. Allah ya kara mu hajiya lafiya amin amin. Babu laifi kai ne ai dan ka tsirar da rai, kai ne dan ka tsirar da rai kuma kana jin tsoron cewar amma aje azumin da kai wannan ba dole bane sai ka aje azumin ba nuna idan aka ja jinin ka bai nuna azumin ka ya kare ba, azumin ka na nan. Amma abin da yasa ake son mutum da aka ɗebi jininsa ko ya yi ƙaho ake so ya aje ya karya azumi saboda kada wannan ya sa masa rauni ya suma. Shi yasa ai kaga asibitin ma da idan an ɗebi jinin mutum sai su bashi madarar pik har da maltina ma ko sai su bashi dan ya samu ya dan murmure. To amma ba wai cewa azumin yana ɓaci bane da fitar da jini, amma hadisin aftar alhajim wal mahjum yana da tawili kamar yadda yana da fassara kamar yadda muka ambata lokacin da muka yi karatunsa a cikin al'umda. Saboda haka babu laifi akan yadda kai. Wannan kuma yace ubangiji Allah ya kara wa malam lafiya da nisan kwana mai albarka, Allah ya kara wa hajiya lafiya da iyayenmu baki daya amin. Malam wallahi wani abu ne yake damuna, ni ce wani dan shi'a yake so na kuma san da yake mun na aure amma bai taba cewa yana so na da yayi ladata da ni ba. Wallahi malam duk mutane da suke so na ba dan Allah suke so na ba, kowa ya zo da tashi bukatar yake zuwa. Kuma wallahi malam na haƙura na kame kaina ba na komi shine na jima kamar kawai na aure dan shi'a na huta tunda kowa ba dan Allah yake so na ba. Amma kuma duk da haka ina neman shawararka. Tunda shawara kike nema ki zo a baki shawara. Sai ki zo insha Allah. To madalla. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. يا الله muna roƙonka a wannan sa'a mai albarka da kake karban addu'ar bayinka, sa'a karshe ta ranar juma'a. Allah ka amsa addu'o'inmu. Allah wannan majalisi da muka yi mun zauna a cikin ɗaki daga cikin ɗakunanka muna karanta sunnan manzanka sallallahu alaihi wasallam. Allah muna roƙonka da ka sanya sakina ta lullube mu, ka sanya mu cikin waɗanda mala'iku suke nema musu gafararka, ka sanya mu cikin waɗanda mala'iku suke amin akan addu'o'insu. Abinda ya kan roƙa Allah ka ba mu, marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, mahaifiyar mu Allah ka ba ta lafiya, wanda suke neman addu'a akan yaransu da ya bata muna roƙonka Allah ka dawo musu da shi. Akwai wadda za a yi wa aiki ranar Lahadi tana neman addu'a, ita ma muna roƙon Allah ya rabbi ka sanya mata nasara a cikin aikin da za a yi mata. Masu neman addu'a da bukatu wanda kai ne ka san bukatun kowa Allah ka bamu. Akwai masu neman addu'a Allah ya kawo musu kayan su lafiya, ya sa musu albarka a ciki, Allah ka biya musu bukatar su. Akwai masu neman addu'a akan matarsa da take cikin naƙuda, tana da juna biyu, Allah ka sa ta haihu lafiya kuma Allah ka sanya albarka a cikin abin da za a samu.
akwai mai neman addu'a akan waɗanda suke neman aiki, muna roƙonka Allah ka yassare musu. Allah ƴan uwanmu da suke neman aiki Allah ka basu, Allah ka buɗe musu ƙofofin falalarka, Allah ka yassare musu. ƴan kasuwar mu Allah ka basu albarka a cikin kasuwancinsu, waɗanda suke ciki ma'aikatanmu Allah ka ba su albarka a cikin ayyukansu, manomanmu wanda suka koma gona domin noman rani Allah ka ba su albarka, Allah ka ba su girbi mai albarka. Waɗanda kuma suke neman yin jarabawa muna roƙonka Allah ka ba su nasara, Allah ka ba su nasara akan jarabawarsu. Allah dukkan bukatunmu na alkhairi dukkan bukatu waɗanda bayinka salihai suka nema daga gare ka na alkhairi Allah mu ma ka bamu. Dukkan waɗansu abubuwa na sharri da bayinka salihai suka nemi tsarinka daga gare su Allah ka tsare mu. Allah ka bamu lafiya da zaman lafiya, Allah ka bamu lafiya da zaman lafiya. Allah ka yi mana maganin ta'addanci da 'yan ta'adda, Allah ka yi mana maganin 'yan ta'adda a cikin wannan al'umma tamu. Allah ka karya karfinsu, Allah ka karya lagonsu, Allah ka tarwatsa jama'a, Allah ka tarwatsa taronsu, Allah ka jefa razani a cikin zukatansu, Allah ka sanya sabani a tsakankaninsu, Allah ka dakusar da kaifinsu, Allah ka bada nasara a kansu, Allah ka shiri Allah ka shiri shugabanninmu, Allah ka shiri shugabanninmu, Allah ka bamu shugabanni nagari, Allah ka bamu ingantaccen shugabanci a wannan ƙasa tamu, Allah ka bamu ingantaccen shugabanci a wannan ƙasa tamu. Allah muna roƙonka ka bamu lafiya da zaman lafiya, Allah ka yalwata mana arziki. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره وظاهره وباطنه، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير المسألة وخير الفلاح وخير النجاح وخير الثواب وخير العمل وخير الحياة وخير الممات، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.